Selfi, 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 selfi. Alaikum salam. Oh, dama nan ne gidan? To ai na san baba. Baba. Dama abin da yake tafe da ni shine ba wani abu ne ba illa ɗanki Aududu. Ya je ya samu mijina ya haɗu kuɗi jaka 20 ya ƙi dawowa da ita. Da biyu ko? Jaka 22. Saboda haka dukiyar sallauta wace tana ƙarƙashin iko na. Ko shi bai isa ya taɓa ba sai da izini na. Malam ba shi da kai. Saboda haka na zo in gaya miki tun da ɗanki ya cinye mana kuɗi ya gudu sai ki biya mu kuɗin mu. To abin da ya kawo ku kenan? Ƙwarai. A'a ta dai sako daga gaba ta ce mu. Kai kuma solo biyu sai ka biye mata. To tsaya ki ce gaya miki. Ki buɗe kunnen ki da kyau. An gaya miki. Magana Abdo da ya karɓi kuɗin sallau. Shine kika ci so shi gaba. Kika zo nan gurin ku yi min ketar musu. Ka dai miki ni. Ai shi abokin shi ne kuma ya san inda yake abin ni ya bi shi binnin mana ya je ya karɓo kuɗin nashi. Baba, wannan magana tsakanin na da ke ne saboda sallo bai isa ina faɗi yana faɗi ba. A ƙarya kiki. Ƙarya kiki. Na ga Allah. Ka ƙara magana wallahi Allah ranka zai mummunan ɓaci. Saboda haka ni dai na riga na ga miki na rantse da girman Allah in dai ɗanki ya kuskure ya dawo garin nan ba tare da ya je ya kai min wa'annan kuɗaɗen da ke hannun shi ba ko wallahi tallahi sai na fanfatsa mai rashin mutuncin da tun da ya zo duniya bai taɓa ganin an yi mu wata halitta irin shi ba. Bago ake ji fitsararriya. Kuɗi ba zan biya ba ya bi shi binni ya je ya karɓo kuɗin nashi. Ban biyan kuɗin haka kuke auren naku kai lalle ko ka zama solo biyu. Ka zama huhun ma a huna waiti ba furus. Kashi mu tafi a ce Allah ya mu ce mu tafi Rashin mutunci tun daga gari aka ɗauko. Kamun a kai ta. sallau. To yayi kyau. Na ba za ka zo ka wuce gurin shi. Mun tafi na ce. Wannan kuma wace irin tambada ce? Wannan wace irin barbada ce? Ni tunda uwata ta haife ni na tashi ni ban taba ganin irin wannan ba. Sadura mamari don Allah. Dawowa kai akwai wanda ya sai hana ni in yi abin da na ga dama ne wuce. Ka wuce na ce au dawowa kai. Wannan da lauya kai. Matso kusa Wuce ka bani. Wuce sallaman me? Wuce. Dolo biyo kai ya. Nan dai an tabka katon wohi an yi asara wallahi. Ni ko in Allah ya so ya yarda wannan yarinya fitsararriya sai na yi maganin ki. Da roƙon Allah da taimakon malaman nan garin. In Allah ya yarda sai na san yadda ne na raba sallau. Hakan kin ga ina ma ku dai ga ya mata da illallah. Wannan bala'i da yawa yake. Selfi, selfi, selfi. Isu da yajiya. Lafiya kana. Dale. Sarki da kanai. Hawa Allah. Ka faɗa ta ciwo take zama da tsabar ɗaukar selfie. Ya ɗan dala. Mana. Haka dai zaka da shi shigo mana. Ya shigo Isra. Nan sai ka zama ka kokan kana ciwo kokan kana ciwo ya yi da ne baka kai Isra.
Ai ba a cewa komai. A yanzu wannan hoton shugaban kasar Tanzania wani ɗauka da shi. Tanzania? Ai ba na hoton. Ka san wato Allah ya baka dama. Yanzu kin gani in za mu fito. Shi ne ko sai ba? Kudin Nijar ko? Sai ba. Ne ko Dala. ta Amerika. Ku shigo gari. Kun sadaka zan yi dala. Wani abu za mu siya sai ba. Dala. Haka muke yi. Yanzu mu inda Amita Bacha da Hema. Yau kwana shi da ke da gobin da ake cewa sai mu lokacin da fitan dala. Yake sai ka haɗa masa yi. Ka san daman da aka yi salfi sha da ake. An yi na farko ce. Safi nan da ƙari ba? Ai ba zai kare ba. Ina zai kare ba. Shamar kamar akalla hukumar da yake ci gaba da tare shi. Shamar. Kamar su nan ba. Shamar da mana. Da kai. Kin gane ko? Idan Allah ya sa mun yi aure, ina tabbatar miki ko wata kyamara wuce idan kana son ka je America ko kana son ka je India, kawai da kayan ka ce India sai su ai ka san ita libarbar ta bambanta da sauran kyamara. Ai da bace libarbar. ai shi Isa da dama kin ci a nan wurin? Ni ce Hassan. Yanzu nan dama muke rubuta Allah mashi rubutan mutanen ba ba dan Allah. Ni sai a saki san kirka yin haka ne. Baban ka fa annaban ka ne. To ni dai kin ga ba na iya ba. Dama gidan ku sani. In kin gama ina ciki ki sani. Ba na ga mutanen da za su saki. Ke gafara nan can da su gada. Ha? kin san ba take cewa a bakin kasuwa Nan bakin. wannan ba wajen na mutu ba ka taba ka taba ga gaji yaso ko fara da ka wuce ne take cewa Wannan din. ai no ta gyara miki nonon jaka kin nan dake amma ne nonon jaka ne Ta haka ban sani ba. Malaman tsafta ne suka tona su. Ran da ƴan duba garin suka zo aka yi taron gangami nan aka gane cewar wannan kindirman jaka take amfani da shi. Ai mun ba haka ni ban sani ba. Ai ba za ki sani ba. Yanzu abin da nake so da ke wannan damar karki kuskure da kuɗi jina shi. Ƙara mata sanki da almuna. Ya ga lau. An ji ka zo gari sai na ga kaki da shi da an ji ka zo gari. Wai Tanzania shi kuma Tanzania ke cewa mu wannan hoton ya wuyi yawa ne kan muna kasan mu ai shi ba zai sani ba shi ne ai ka san lokacin shekaran jiya ka shiga kana daki ka san an kira mu da ayi na daga ana kira mu wani daga na cewa yake magana ce shugaban kasar Habasha ne a bani na ce jiwa ya daki Allah ai ban san haka kuka shaku da shi ba tabi da ai ba ma rabuwa shi na Habashan ko ina Habasha ne mijinta ce kayanta ce mijinta ce kayanta ce Da wani yare nake magana ne? Ka sa ka rufa na ce mu tafi unguwa. ta mora miji kayanta ce kayanta ce kayanta ce ta mora miji Wannan kuɗin ai bugu kace a bayan wannan kuɗin kake so. to a taimaka mu in mun da sai mun bara abin da kake sai da ko ba haka ba ina Mu tafi unguwa za ka ku taimaka mu da ni ba na didi ba shi mai ma a kan da lili aka da Allah ku taimaka mu da na ji ban da mai Ai, ko wata magana da musulmi ba sai in ba wane ne yi Jarebe ya baju makale matu an gawo ya mayu mai ka san
Allah idan ka kuskura kai min da da wallahi sai ka ji a jikin ka. Ba ni ba yaron ne mi kake hagu da dama. To sai ka lallashe shi. An bar min yaro sai kuka yake yi. Me kake? Kin kake tusa ma a baki dai da ku. Dan nawa zan tusa a baki? Tunda ni da Allah so baki dan nasa ba ni na bude ba shege bude kansa. In ma magana bar ko dan yare na mun wayo. Kaje fushi in yaji a ta ba ni hakuri. In ban yaji na kuma gidan mai shege nake. Wallahi Allah ya kowa gidan mun yaji. Amma wallahi kuma idan na kuskura naga kana kallon wata mace wallahi ni da kai. Ai ba ta dan kalla. Kika ga ma nayi kallon a radi ido na ne ta fusata az. Idan kai ne zai tafi Ani bane sai dan ido na ne. Wai kai na kwala tsokala idanun da wannan sanda. Ki ci mishi, ki ci mishi, ka ci mishi. Ki ci mishi. Kai ma ci kai ma ya ka san da bakin coci da kake aiki. Tun da ka ji kai shi. Haba dan Allah. Kai, me haka? Wuce. Lalla shige mu tafi. Da ai koyo ko ta ai ko da miji da miji da miji da miji. Kai jama'a, ba da kai nike ba? Ka wuce na ce mu tafi. Waka yake rawa ba. Ba za ka da miji da wuce. da miji da Ba za ka wuce ba? Kano wuce ko wuce na ni na da. Ka wuce. Ta ko da miji a ruke. Kin ga yanzu hankali na kwanta da aka maki test na ga lafiya ki kolo dama ni ban so ki samu rashin lafiya shi sana to sun ki ne wallahi tallahi Hello cheese kai zai gani haka a gidana kai mana likita ne mace a gidana likita ce bala za ta ma allura shi yasa dama kake ce ban je waje na sati kai allura mana tabdija ai kuma ba za ki fita a gidan nan lafiya ba allura ta yi allura allura kai mata allura shi ta maka allura yanzu ko ina allura take ki zo ki allura mana ina allura kai ka zo allura ka ci ka zo allura ka mini ba ka ka ko allura yau ba za ki fita a gidan nan lafiya ba ban maki wani ki bari cubanta wala ta ki cubanta gidan ala ki ta tunda ne ba ki zo da allura ba wallahi ba za ki fita a gidan nan lafiya ba mun tabo a cikin ki ba a gidana ka kawo mun kwance ke yasa ba kake ce mana je da safi a waje likita ne zai yi allura ina allura likita ina allura take a hannunta ina allura ki bari cubanta ina allura wala ba ki saba ala inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Yauwa, sannan wannan na akuyan nawa ne ko? Dan akuya na ce nawa ne ina so. Ban ji kiwon. Dan akuya nawa ne ina so da wani yare nake magana. Da wasa kike, ke so min ne? Ban gane na siyo maka, ban siyo maka ba kuma ina so. Da ba da sai rashin mutunci cikin jiko. Kare ba za kare wofi. Daman na gaji da rashin mutunci dake min kwana biyu. To bari in ga miki, ina dana. Ina ɗan kafi kowa sanin inda. Yana ina. Ina dana. Me haka? Kamar da kike, ina dana. Yana gidanmu. Je kika dauko shi. Ki kawo min dana in ba kawai ki zauna a gidan ku zauna tare. Kare ba za kare wofi. Ni za ki hana shi mutunci da ganda akwai da kake kallon. Ni za ki hana iskanci. Ni za ki hana shi mutunci. Muje. Ni za ki hana shi mutunci.